Ya dai yan mata na ce da ita, ta ce min daidai. Na ce me ya kawo ki? Ta ce zuwa na yi kai min noma a gonar da ba a ba ɗan ƙwadago. Na ƙyalƙyale da dariya na ce har yanzu dai baki daina ba. Ta ce a'a barin hali ai sai munafiki, tuba kuma ai sai kafiri. Na ce to shikenan, yanzu ya kamata a yi? Ta ce to kai ne za ka faɗi yadda za a yi. Na dai san ƙarƙari ba za yi wuce ka ce a tafi fadar ka ba. Nan ne masarautarka inda kake mulki, za ka iya juya komai yadda ranka yake so. Hakan ba matsala ba ne a gurina. Amma dai ba na son mu ɗauki lokaci mai tsawo, da fatar dai kana da caji isasshe da za ka yi min cajin wayata. Na ƙyalƙyale da dariya na ce mata aikin sanyi ba a taɓa rasa wuta a maƙera ko? Ta ce a na sani, ko wannan yanayin da ake ciki ya sa ka yi sauƙi, wutarka ta daina ci yadda ya dace. Na ce to shikenan. Ai kuwa muna zuwa fadar tawa ta buɗe min faran nan. Ai ko ina gani na ce kai wannan gaskiya wannan ɗan turmin naki an daɗe ba a yi miki daka a cikinsa ba. Ta ce ai shi yasa na zo ka ji na ce kana da ƙarfin da za ka yi min daka. Domin gaskiya ragargaza ni nake so ka yi yadda ya dace, ta yadda zan iya yin sati 2 ba tare. Na ce ki da Allah dai na ɓata lokaci da wannan surutan naki, zo ki gani in baki action. Ta ce to shikenan. Ai ko tana zuwa muka fara taɓeɓeniya da ƙwamashashsheniya sis. Ga arzikin fulani nan tuntsuma da su. Kana ganin su ka san cewa lallai wannan kankana ne, domin wasu za ka gansu da gwaiba, wasu za ka gansu da lemu, wasu za ka gansu da mangwaro. Amma waɗannan saboda girmansu da ka gansu kaga kankana. Ai kuwa nan na tanɗe mata su yadda ya dace. Bayan na tanɗe mata kankanan ne yadda ya dace, nan fa muka ci gaba da ƙwamashashsheniya. Ta ce min a bani zarmalulu mana nema in tanɗa. Na ce ba abin da ya fi komai sauƙi. Ta tanɗa zarmalulu iya son ranta. Daga nan fa na ce mata to lokaci ya yi da ya kamata turmin nan naki a miki lugude. Ta ce to shikenan. Ai kuwa goho aka yi. Kafin ka ce menene kuwa an fara musayar wuta. Na yi daka iya daka. Daga ƙarshe dai muka zo muka yi ambaliya.